Rajim bismillahir rahmanir rahim wa bada assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar dai da kuke gani wanda a yau muna 9 ga watan safar hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446 wanda muke a wannan unguwa ta yamma a Genu wanda dan uwa Malam Al-Kutubi ya kira wayannan bayan Allah zuwa ga addinin musulunci kuma suka amsa kiransa wanda kuma ga guzuri ne ya zo musu da shi wanda yake ba su ya umarci sauran yawa musulmai a dauki wayannan kayayyaki a raba ma wayannan bayan Allah domin su samu abin da za su rike su da shi. Muna addu'a Allah ya saka wa dan uwa Malam Al-Kutubi da alkhairi kuma gashi suna murna a gani cikin furin suna jin daɗi suna godiya ga Allah da Allah ya kawo musu wannan bawa Allah ya kawo musu wannan alkhairi da ake buƙatar shi. Da fatan Allah madaukakin sarki ya saka wa malam da alkhairi ya kuma sanya wannan a cikin mizanin kyawawan malam ya kuma taimake shi ya taimaki sauran yan uwa wanda suke taimaka mishi a wurin isar da wannan sakon Allah. Muna addu'a Allah ya ainihin ba malam cin nasara a cikin rayuwar shi duniya da lafiya yadda yake faranta wa bayan Allah. Muna roƙon Allah madaukakin sarki shi ma ya faranta mishi, Allah ya faranta mishi dukkan wanda suke taimaka mishi a wurin isar da wannan aiki da muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu mafi alkhairi wanda wallahi yana daga cikin abin da nake ƙara jinjina ma malam. Duk lokacin da aiki ya samu irin wannan ba zai ban mu yi ba, shi da kanshi ne yake zuwa ya bi yayi wannan aiki din. Don haka na gajiya lafiya lau yawa